To sunana Mustapha A Sani. Kamar yadda masu kallo suka sani cewa Alhaji ya saba zuwa ƙasar China ba su ɗaya ba su biyu ba, me za ka iya cewa wannan tafiyar wani bambanci ka samu a kan sauran tafiyoyinka na baya? To gaskiya ita ƙasar China ƙasa ce kamar ƙasashen duniya da duk lokacin da ka baro ta ko da wata 4 ne ko 5 in ka koma sai ka ga canji. Ballantana ni na baro China tun kafin corona, na dawo Najeriya kusan wata 1 aka fara corona. To tun a wancan lokacin sun dai buɗe amma ban koma ba saboda akwai quarantine wanda yake ni kuma gaskiya ba zan iya zuwa in je a wani killace na a wani waje ba, shi sa gaskiya ban koma ba sai wannan karan. Akwai bambance-bambance kwarai da gaskiya da na je na tarar a ƙasar China, irin ta ɓangaren mu'amala, kai hatta irin suturin da suke sawa ni na ga bambanci ba kamar yadda na san su ba gaskiya. Akwai bambance-bambance kuma daman kamar yadda na faɗa a baya, mutane ne wanda yake in ka karrama kanka za su karrama ka, in kuma ka wulaƙanta kanka ba za su ɗauke ka daraja ba, za su wulaƙanta. To gaskiya akwai karamci kwarai da gaske, akwai bambance-bambance, sannan akwai sababbin technologies da yawa da aka yi daga shekara 4 zuwa yau. Da yawa ƙasashen duniya kamar baya suka ci saboda wannan corona, amma dai su magana ta gaskiya a China ni dai gaskiya na ga gaba suka ci, saboda abin da na je na tarar irin na kere-kere da aka yi ya nuna cewa ko da aka yi corona din to su ba su tsaya da kirkira da abubuwa ba, sun ci gaba da ayyukansu kamar yadda ya kamata. Domin mun je mun ga bambance-bambance da yawa wanda yake kuma rashin tsayawa ana corona din nan, duk da yake an killace su a gida, amma da yawa daga cikin masu tunaninsu da suke kera abubuwa ba su tsaya ba, ana dawowa sun ci gaba da kera abubuwa. Mun ga bambance-bambancen abubuwa da yawa kwarai da gaske. Wani abin da ya fita a cikin sababbin abubuwan? To a cikin sababbin abubuwan da na gani, kamar yadda na faɗa, a suturar su ma ni na ga bambance-bambance, saboda tsakani da Allah irin suturar da suke sawa, ƙananan suturin da na ga suna sawa a da san suna sawa, yanzu da yawa daga cikinsu kusan 90% ɗinsu gaskiya sun canja yanayin suturarsu. Ban sani ba gwamnati ce ta tsawatar musu ko kuma corona ce ta sa suka canja, ban sani ba. Sannan kuma a ɓangaren technologies akwai abubuwa da yawa gaskiya, saboda kusan wannan karan kusan duk wani mashin da aka kera shi sabo yana amfani da wata fasaha wadda yake zai iya sarrafa kansa. Kusan duka mashinan haka suke. Duk mashin ɗin da ka je ka ɗauko, ko na sarrafa katako ne, ko na sarrafa ƙarfe ne, ko na sarrafa menene, za ka je ka tarar akwai yanda za ka yi shi ya dinga sarrafa kansa ba tare da wani ya tsaya kansa ba. To wannan bambanci ne kwarai da gaske. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai wani lokaci.